Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A yau zan nuna yadda mutum zai ɓoye irin application masu muhimmanci a wayar shi, kamar irin Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter da dai sauransu. Irin haka waɗanda mutum yake chatting da su kuma ba ka so mutum in ya karɓi wayanka ya je ga irin chatting ɗin da ake. Yanzu zan nuna muku mu shiga cikin shi. Yanzu mutum zai yi haka, ya zo ƙasa gashi nan inda aka sa phone master gashi, sai mutum ya shiga. Idan ya shiga gashi nan inda aka sa app lock, idan mutum ya shiga cikin app lock sai ya buɗe shi a haka, ya buɗe shi a haka gashi nan, sai mutum ya jawo ƙasa gashi. Duk wani wanda ake so, application da ake so ka ɓoye ba tare da mutum ya je ya gani ba. Yanzu misali gashi irin Facebook Lite ina so in ɓoye shi, sai kwaɓa gashi na ƙasa. Ba kuma wannan home pin ɗin shi na sanya haka. Yanzu idan zan shiga wannan application ko sai na nemi izini na buɗe tukuna. Yanzu misali gashi, yanzu gashi ga phone pin yanzu gashi ya nuna mana verify fingerprint or do your pattern gashi nan ya buɗe. Yanzu kuma ga ɗayan gashi Facebook Lite shi ma gashi nan verify fingerprint or do your pattern gashi nan shi ma sai ya jawo haka gashi nan ya buɗe yanzu. Ku yi danna mana subscribe wannan YouTube channel mai suna Hamid TV domin samun sabbin bidiyon da zamu saki. Mun gode.